na amarya. Hayye kalangu kiɗan mata ku doka wa 'yan gata. Umar wakili da Fatima aure sun kai muna murna lallai. Amarya ga ango an yi aure na soyayya. Umar da Fatima su aure mun ka zo muna murna lallai. Amarya ina ango an yi aure na soyayya. Umar da Fatima su aure mun ka zo muna murna lallai. Haka bismillah Allah sarki wahabu kai ke badawa aure. Kai ne kake mana kullum idan ka so kai karawa aure. Gare ka muke nima kullum baitin mai tsarawa aure. Da yardar ka masoya ke aure har ai daurawa. Ga masoya sun taru aure, yan mata sun taru aure, ga amare sun taru auren Umar da Fatima ba ƙarya. Amarya ga yawa an yi aure na soyayya. Umar da Fatima su aure mun ka zo ga Umar wakili ne ango ga amarya ina ango aure. A gurin ta Fatima wallahi Umar kai ka zama jigo aure. Ka fice san goraye baka ba kwanan shago aure. Umar wakili yanzu dole a ce ma ango. Ango miji na amarya an yi auren ku yau ba ƙarya. Umar wakili ango Fati amarya auren yayi daɗi. Amarya ga ango an yi aure na soyayya. Umar da Fatima su aure mun ka zo muna murna lallai. Kada ka ajiye guda ka san ai gidan amare ne aure. Cikin ɗaki da nishaɗi amarya an yi jere ne aure. Kada ka ji tashin kamshi nisa ai suturare ne aure. Ku yo takun faɗi amarya ango daidai ne aure. A bikin ku ni na ga mata taron bikin 'yan gata. Kun ba magauta kun ya aure na soyayya daɗi. Amarya ga ango haka an yi aure na soyayya. Umar da Fatima su aure mun ka zo muna murna lallai. Ga angon mu Umar kuma ga amarya ta Umar aure. Da taro yayi taro duka